Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu guys, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan tutorial ɗin namu. So alhamdulillahi ina tunanin yau weekly outlook ɗinmu za mu sake fitarwa. So ina so in nuna muku yadda muka kira, duk wanda ya kalli last video mu kun ga mun kira, ina tunanin ranar Friday ga Friday nan a nan gurin. So mun kira kasuwan nan kuma kun ga kasuwa ta yi respecting ɗin analysis ɗin, kun ga dollar ta yi crashing sosai, ga dama target 1 da muke da shi ga kuma target 2, kun ga kasuwa ta tafi mana inda muke so. Kasuwa ta tafi mana inda muke so. So yau insha Allah za mu goge wannan chart ɗin gaba ɗaya, za mu sake komawa mu yi wani, za mu sake, abin da ya sa na bar shi saboda ku gani ne, saboda ku ga irin farashin da muka kira na kasuwa kuma kasuwar ta tafi. Wannan yake nuna mana cewa duk a lokacin da in dai so kake kai analysis, to fa dole sai ka yi da higher time frame. Dole sai ka yi da me? Sai ka yi da higher time frame gaskiya. Ba zai taɓa yiwuwa ka yi analysis babu higher time frame ba. So wannan weekly outlook ɗin da kake gani, top down analysis shine ki na duk lokacin da ka zo shiga kasuwa. To alhamdulillah yau za mu yi, amma a gurguje abin da za mu yi yau gaskiya ba za mu tafi 4 hour ba, saboda top down analysis ɗin namu za mu yi akan PIA, za mu yi akan DXY da Euro da GBP, za kuma mu yi da akan gold. To kun ga in so samu ne ma za mu yi akan GBP JPY, tunda ita ma ina trading ɗinta. So kun ga abin zai yi mana yawa idan muka ce lalle sai mun wannan ko? Abin zai yi mana yawa idan muka ce lalle sai mun yi me yake da suna, sai mun tsaya mun tsefe abin yadda ya kamata. Kawai dai za mu yi abin da ya dace a gurguje kuma a wuce. Kamar ko da yaushe za mu koma monthly time frame. Bari mu koma monthly time frame. So wannan DXY ne, DXY ce, bari mu dawo da wannan ɗin. So DXY ce wannan, kamar dai wancan analysis ɗin na DXY, kun ga abin da muka yi anticipating kuma duka ya tafi. Kun ga wata ukun nan DXY kawai sell take yi. Already an shiga cikin higher time frame, order block da kuma fair value gap already kun gani, sannan kuma a internal kenan. Sannan yanzu an zo an ɗauki menene a nan gurin, sannan yanzu an zo an ɗauki external liquidity ko, an zo an ɗauki external liquidity. External iya ina, kun ga gashi nan, wannan shine external liquidity ɗinmu da aka zo aka ɗauka. So wannan kenan. Bayan wannan abin da za mu fara gani a kasuwa gashi nan, external ɗin da aka zo aka ɗauka. To amma kuma kasuwar gaskiya tana cikin yanayi na sell ne, za mu iya ganin kasuwar nan ta zo ta sake shiga cikin wannan fair value gap ɗin da muke gani. Kun ga wannan ƙaramin fair value gap, ni nan na fa anticipating kasuwar ta zo ta shiga. To amma kafin nan gaskiya dole muna tunanin kasuwar nan sai ta dawo ta sake yin buy fa. Gaskiya ina tunanin kasuwar nan za ta sake yin buy, maybe a zo a shiga tun daga inversion fair value gap da kuma fair value gap a nan a guri ɗaya. Kun gani? So probably za mu iya ganin wani abu mai kama da haka, an zo an shiga cikin wannan inversion fair value gap ɗin an juya. So bayan wannan sai mu koma weekly ko, mu gani kuma me za mu gani a weekly time frame. So kun ga nan weekly time frame ne, menene ya ƙara yi mana confirmation. Bari na sake wannan ɗin abin muke ganin shi sosai. So kun ga wannan weekly time frame ne, a shi ma already an ɗauki internal to external. Kun ga tun daga nan gurin misali, kamar yadda muka yi wancan, kun ga wannan order block ne, nan gurin ina order block ɗin, kun ga nan order block ne, shi aka shiga kasuwar ta yi wannan sell ɗin. Bari mu saka shi OB.
kun ga shi aka shiga kasuwar ta yi wannan sell ɗin, sai kuma aka dawo aka sake shiga cikin wannan fair value gap ɗin, duk da kaɗan ne aka sake shiga. Sannan still kuma wannan kar ku manta wannan order block ne, shi ma za mu iya ɗaukan sa order block an shiga cikin sa, wannan shi ma za mu iya ɗaukan sa OB ne an shiga ciki. Bari mu dawo da shi ya bar center ya dawo left. Yawwa to kun ga wannan shi ma order block ne aka zo aka shiga. To amma to a yanzu kuma me za mu duba mu gani? Kasuwar nan fundamental, kun san fundamental iya ɗawainiya da kasuwar nan, muna samun sell sosai. To kun ga wannan a weekly time frame za mu iya cewa ga inversion fair value gap ɗin, amma kuma ba za mu yi komai ba sai mun fara ɗaukan dealing range. Tun daga swing high muna da shi a nan gurin, ga kuma swing low ko? To kun ga za mu ɗauki me? Za mu ɗauki dealing range. To menene abin da zai iya faruwa? Kun ga shi wannan inversion fair value gap ɗin, kun ga iya cikin ya ɗan shiga cikin wannan me yake da suna discount kaɗan. So maybe za mu iya ganin wani abu mai kama da haka, an zo an shiga an juya an yi haka, za mu iya ganin wani abu mai kama da haka, za mu iya ganin wani abu mai kama da haka gaskiya. Wannan a euro kenan, DXY kenan. Kun ga opposite ɗinta euro me za mu nema? Za mu nemi sell. Sannan kuma draw in liquidity ɗin mu fa still cikin wannan fair value gap ɗin za mu fi tunaninsa. Na fi tunaninsa a cikin wannan fair value gap ɗin nan dai da muka zana. So maybe draw in liquidity ɗin mu zai iya zuwa har cikin wannan fair value gap, ko ma har ya wuce shi ma. So it depend dai. So wannan kenan, ba na son abu wannan, sai mu koma daily. So daga daily za mu yi kwana gaskiya, daga daily za mu yi kwana. Bari mu ga. So kun ga a daily me muke tunani? Kun ga a daily nan muna da volume imbalance. Volume imbalance a nan gurin. Sannan kuma muna da fair value gap a cikin dai inda inversion fair value gap ɗin nan yake, kun gani? To amma menene abin da za mu duba? A duk lokacin da za mu yi trade, lalle mu tuna premium and discount. Kun ga discount ɗin mu duka ga inda discount ɗin mu yake. So saboda haka me muka fi tunani? A gurin nan ni abin da na fi tunani shine za mu dawo mu shiga cikin wannan breaker block ɗin. Wannan breaker block ɗin daga kanta za mu juya. Bari mu sa mata BB. Kun gani? To abin da za mu yi tunani a this week, za mu fara tunanin buy ne, wataƙila ma a ƙare a buy. Kun gani? Kun ga wannan volume imbalance ne. Ta iya yiwuwa saboda yanayin fundamental rikicin da ake yi da China da America, ta iya yiwuwa ya yi affecting ɗin dala ta kasa zuwa cikin premium, cikin discount. Amma ni gaskiya duk lokacin da zan yi trading, abu biyu ne suke da muhimmanci a gurina. Premium and discount dealing range shine abu mafi muhimmanci, sai kuma internal to external. Waɗannan ba abin da nake ba muhimmanci a trading sama da su. Anyway, ko ma dai menene ya faru, ga abin da muke anticipating nan zai faru. So gaskiya kamar yadda na gaya muku, ba za mu je kan wannan ba, ba za mu je kan daily ba ko wani wannan. Bari mu koma mu yi sauri mu koma GBP USD mu gani. Ita daga weekly ma za mu ɗauki time frame ɗinta. Daga weekly za mu ɗauki wannan. Bari in ɗan goge waɗannan abubuwan. So kun ga weekly time frame ɗinmu, bari mu koma weekly time frame mu gani me za mu gani da me za mu gani same a Euro USD, GBP USD.
sai mu dawo kan euro USD. So GBP kun ga a weekly time frame ɗinmu, ko da ke bari mu koma monthly dai kar kuma ga gaba ku zo ku ce an yi confusing ɗinku, bari mu koma monthly time frame. So kun ga monthly time frame kamar yanda muka yi na dola, kuma mun sani opposite ne da shi da dola, in dola tana buy to shi sell, in dola tana sell to shi buy. So yanzu kun ga a nan me za mu gani, kun ga muna sa ran gaskiya bullish sosai, kuma muna a GBP da euro, amma euro zai fi bullish gaskiya, euro zai fi gudu akan GBP, saboda America suna kwashe kuɗinsu ne kawai, duk investors ma suna kwashe kuɗaɗensu ne daga me yake da suna, suna kwashe kuɗaɗensu daga kan dala gaskiya, yawanci suna mayar da shi gold da euro. So saboda asset da waye, ba dai maganar fundamental muke yi ba. So bayan wannan kuma misali yanzu a nan gurin kun ga nan ga wannan range ɗin, analysis ɗin baya ne wannan, ba sai mu wannan ba, ga order block ko an shiga order block, shi order block aka shiga kamar yanda shi ma wancan aka shiga, ita ma dola aka shiga order block OB. So ga dai shi nan yanda yake, ga external ɗinmu already, nan kuma inversion pair value ne aka zo aka shiga, ga shi nan kuka gan shi ɗan siriri za ku gan shi, ba wani sosai ba. So wannan shi ne wanda aka yi respecting inversion pair value. Kun ga menene, still muna neman buy ne a wannan kasuwar. So mu koma a weekly time frame. To kun ga nan ya zo very clear ko, idan kuka kula kun ga kasuwar nan ta tafi market maker, already za mu zo mu yi course mai wannan na musamman akan market maker, kar ku damu. To a nan gurin kun ga internal to external ɗin gashi an tafi, kun gani nan an shiga already dai kasuwar ta mun san ga draw on liquidity ɗinmu nan external ɗinmu a monthly time frame. Sannan kuma wannan inversion pair value gap ɗin kun ga a nan gurin ya zama me, ya zama abu biyu, ya zama inversion pair value gap da kuma pair value gap tip da tip. To duk inda ka samu inversion pair value gap da pair value gap sun haɗu guri ɗaya, kuma uwa uba ma ga breaker block, so wannan kawai kasuwan nan ka kama ta, insha Allah za a tafi sosai ba tare da an wannan ba. To already kun ga a nan gurin za mu iya cewa an shiga cikin weekly, ga ma wannan an ɗauka, an shiga cikin weekly FBG, ga generating liquidity an ɗauka. So what is za mu yi tunani nan gaba, shine za mu yi tunanin a zo nan liquidity na farko da za mu fara target, shine wannan, wannan ne liquidity na farko da za mu fara target a kasuwan nan. Liquidity na farko da za mu fara target kenan zai zama shine draw on liquidity mu. So sai mu koma kafin wannan kenan, wannan za mu fara target. To sai mu koma me kuma yanzu, sai mu koma ciki, sai mu koma daily mu gani, a daily kuma me za mu gani. So kun ga doliya kafin a yi wannan tafiyar muna buƙatar a ɗan zo a yi generating liquidity a gurin nan. Menene a nan, kun ga nan gurin muna da fiduciary wato volume imbalance. To gaskiya na fi tunanin kasuwar wataƙila kasuwar nan za ta iya dawowa nan gurin, idan ta dawo nan muka ga wani abu mai kama da haka, in ta dawo nan sai ta yi haka, probably ina tunanin abin da kasuwar nan za ta yi, tun daga fair value gap ga wannan a nan gurin. So ina tunanin kasuwar ta yi haka a daily time frame. To kun ga kenan maybe kwana biyun farko, Monday da Tuesday wataƙila mu samu ɗan reversal, a yi mana accumulation manipulation in ya so, daga Wednesday ko daga Tuesday a New York sai mu tafi. So wannan kenan, sai mu koma kan euro shi ma a gurguje mu gani. To kun ga euro ya raba mana kansa, ba ma sai mun tsaya mun yi wani analysis a kan shi ba, saboda ina so mu yi na kun gani the same abin da yake faruwa
kun ga wannan farashin da muka kira last, to kun ga amma a euro an riga da an ɗauka, to kun ga euro ya fi correlation a yanzu, ya fi tafiya tare da dola kenan ko, tunda kun gani. To me za mu yi anticipating a euro shi kuma, bari mu koma weekly mu gani. Ko da ke abin da kawai muke tunani zai faru a euro, a dola, analysis ɗin shine zai faru a euro gaskiya. So shi ma za a je a shiga cikin wancan fair value gap ɗin da muke tunani. So kun ga anan me kenan, kun ga nan gurin wannan fair value gap ɗin, ko ma wataƙila a zo cikin wannan order block ɗin. So ba za mu wannan ba saboda ina so mu yi analysis ɗin gold ne, kuma shi wannan da shi da ku fi duba euro USD akan GBP USD. Kun ga GBP bai zo ya ɗauki wannan ɗin ba, yayin da shi euro tuni ya ɗauka. Abin da za mu yi anticipating shine za a dawo a yi retracement a nan gurin, a shiga wannan FBG ɗin fair value gap ɗinka. So bari mu gani, a shiga fair value gap ɗinmu, sai a juya kasuwar, sai ta zo ta ɗauki, akwai liquidity a nan gurin. Bari mu zuke chart ɗin ku gani, na san akwai wani liquidity da a nearest gurin. Yawwa, to kun gani idan muka koma kun ga gashi nan wannan liquidity shi za a ɗauka. Bari mu, idan ka koma weekly za ka ga liquidity ne wanda yake da wannan sosai. So wannan shine abin da muke anticipating. So yanzu za mu koma kan gold. To shi kuma gold gaskiya shi ma ba yake yi, gold zazu yake yi, amma bari mu ga, ba za mu gaza samun yadda za mu yi analyzing ɗin gold ba a gurgude. To fa, na yi ma live, na yi karatu ban ma goge ba, so ku yi haƙuri, bari in ɗan goge chart ɗin. Yawwa, bari mu goge shi gaba ɗaya. So me za mu yi anticipating a gold idan muka dawo weekly time frame? So muka dawo weekly time frame, shi dai gold yanzu ba shi da wani direction, ya ɗauki all time high, sai dai a yi ijtihadi kawai. Da farko dai kun ga nan gurin internal ne, already ga shi an zo an ɗauki internal ranar Friday, okay, last week kenan, aka zo aka tafi. So yanzu in za mu yi analysis ɗin gold, ta yaya za mu fara? Gaskiya sai dai mutum ya nemi ƙaramin retracement ya ce zai kama, amma bari mu koma daily mu gani ko muna da. To yawwa, a daily tabbas muna da wannan abin da nake anticipating ɗin gold zai yi shine, gold zai zo ya shiga cikin fair value gap ɗin nan, wannan kenan. Fair value gap ɗin nan, ko kuma ya shiga cikin volume imbalance. It depend dai da muka ga a buɗewar kasuwa, tunda kun ga akwai volume imbalance. To bari mu koma 4 hour mu gani. So kun ga mu a 4 hour, ta iya yiwuwa abin da zai faru nake tunanin a gold shine ga daily fair value gap ɗin nan, ga wannan daily fair value gap ɗin, idan an yi sa'a ya shigo ciki, to muna da buy. Idan kuma bai shigo ba, still dai ga wani PDRA da muke tunanin, na fi tunanin gaskiya gold ya zo ya shiga cikin wannan volume imbalance ɗin ya juya. Tunda kun ga nan gurin ga liquidity muna tare da shi range low, so probably ina tunanin, kuma ga shi already ya ɗauki range high, so probably abin da nake tunani shine a zo, kun gani, a zo a ɗauki, gaskiya na fi tunanin a zo a ɗauki wannan a juya gaskiya. A zo a ɗauki wannan, me yake da suna?
na fi tunanin gaskiya a zo a wannan, ba na tunanin za a yi retracement, amma kuma an yi dogon retracement ɗin an zo nan falillahi alhamdu, tun da bayan wannan har order block ma muna da shi already ma dai duk da an yi mitigating ɗin order block ɗin, wannan order block ɗin sai dai a sake reclaiming ɗinta, amma already an yi mitigating. So wannan shi ne ga waɗanda ba su yi mana subscribe ba su daure su yi mana subscribe, sannan ku matsa ku shiga cikin YouTube channel, wannan Telegram channel ɗinmu, za mu dawo yin live analysis tare da ku, za mu ke shiga kasuwa kamar dai signal za mu ke ajiyewa, za mu ke kiran kasuwa duk abin da kasuwa za ta yi daidai gwargwadon mu, amma ku sani fa za mu iya kuskure, kuma ita wannan kasuwar ba ta da gani. So ka yi amfani da risk management mai kyau duk lokacin da ka zo trading, kar ka ga wani ne na baka analysis na baka wannan ko ka waye, ni ma ban wuce na ci SL ba wanda ma ya wuce ci SL a wannan kasuwa. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, na gode.